wannan in dai tari ne Allah zai baka sauki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina masoyan manzon Allah, masoyan ahlul baiti, masoyan bayan Allah salihai. A yau zan baku magani ne na tari. Tari yana yawan damun tarin TB ne, tarin fuka ne, tarin lala ne, da duk wasu tari dai da yake damun mutane, ko tari na ƙaho-ƙaho ko yara. Kaga yaro wani yana tarin malam kaga har jini na fita. Wannan sai ka tausaya. To magani nesa ta zo kusa. Menene maganin tari? Kowa ya san marke. Akwai itace da ake ce mishi marke. Sassakin marken za a je a sassaka. Da aka sassaka za a zuba ruwa kamar lita 1 ko lita 2. Aka wanke, ko ya bushe sai a wanke, a sa ruwa lita 1 ko lita 2. Akwai tom-tom, wani abu sweet ne da ake kiran shi tom-tom. Za ka samu tom-tom, za a iya sa shi, in ruwan lita ne sai a sa kamar guda 12. Aka sa sai a dafa shi da wannan marken, ya dafu ya bararraku. To sai a tace shi, a tsiyaye a tace, ana ba mutum yana sha da ɗan ɗumi-ɗumi. Ko ya yi sanyi ma za ka yi sha, ko kuma a zuba shi a filas. Wannan ka jarraba za ka yi wa sarki addu'a. Ni na bayar ba don komai ba, ba na buƙatan komai. Ku yi mana annabi salati, ku gode wa Allah da Allah ya bar mu da lafiya kuma ya ƙara mana lafiya. Wannan muke ƙara gaida masoya na faɗin duniya, da muka san ku, da ma ba mu san ku ba. Allah ya tsare ku, ya tsare mu, ya albarkaci rayuwar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.